da Mr. Fofotu ruwa a jallo, shi ko wani lauya mai zaman kansa. Ƙara Ado Gwanja ya kai ga gwamnan Kano da kan irin zargin da ake wasu Fofotu din na ɓata tarbiyya bayan fitowa ƙasa ta Chess. Rahotanni na bayyana wani lauya mai zaman kansa a jihar Kano barista Badamasi Suleiman Gandu ya yi barazanar gurfanar da hukumar Hizba a gaban kotu idan bata ɗauki mataki akan Ado Gwanja ba nan da kwanaki. Lauyan ya miƙa takardar ƙorafi ga gwamnan Kano da Abdullahi Umar Ganduje, Kadimul Islam, ta hannun ofishin sakataren gwamnatin Kano. Cikin takardar ƙorafin da barista Badamasi Suleiman Gandu ya aike wa gwamnan, ya nemi gwamnatin Kano ta ɗauki matakin gaggawa akan wata waƙa da wani mawaƙi a nan Kano mai suna Ado Gwanja mai suna Chess ko kuma Asusa. Bayan ofishin gwamnan Kano, barista Badamasi Suleiman Gandu ya kuma mika irin wannan korafi ga hukumar Hizba ta jihar Kano da kuma hukumar tace fina-finai da ɗabi'i akan ɗaukar matakin ladabtarwa ga mawaƙi Ado Gwanja. A cewar jihar Kano tana da tsari da mutunta addini da kuma tarbiyya. Sai gashi wani mawaƙi yana wargaza tarbiyyar 'ya'yan jihar Kano ta hanyar yin waƙa da ta saba tarbiyya da kuma addini. Barista Badamasi Suleiman Gandu ya roƙi waɗanda ya mika wannan korafi gare su da su gaggauta ɗaukar matakin hana fitar da waƙar da kuma ja masa kunne saboda abin da ya kira ya saba wa addini da kuma tarbiyya. A cewar lauyin, a matsayina na ɗan Kano mai kuma kishin addini da musulunci, bai kamata na yi shiru akan wannan waƙar ta Ado Gwanja ba. Don haka nake kira ga hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar mataki nan da kwana 3 ko kuma na shigar da ƙara kotu. A cewar barista Badamasi Suleiman Gandu, ga dai abin da takardar ta kunsa. 23 ga watan Agustan shekara ta 2022. Ofishin kwamandan hukumar Hizba na Kano da ke sharaɗa Kano zuwa ga mai girma kwamanda. Ƙorafi akan sabuwar waƙar Ado Gwanja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ina mai rubuta wannan takarda ga wannan hukuma mai daraja domin ɗaukar matakin gaggawa game da sabuwar waƙar Ado Gwanja da yi mai taken Chess ko Asusa. Ana rawar rashin mutunci. Hakika Kano babban gari ne mai tarin tarihi kan addini da tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Hakan yasa da wani ya ji kabari yayin rashin mutunci, nan take hukumar 'yan sanda suka kama shi don ya girba abin da ya shuka. Jinjina ga hukumar 'yan sandan jihar Kano bisa wannan namijin kokari. Sai gashi mun waye gari da sabuwar waka ta fitsara da rashin kunya wadda tana yawo a gari. Abun mamaki kowa yayi shiru. Duk da ba kowa ne ya samu labarin jin wakar ba. Ni kama matsayina na dan Kano mai kishin addinin Musulunci ba zan yi shiru ba. Don haka ne ya kira ga hukumar Hizba da ɗauki matakin gaggawa na daƙile wannan musiba cikin gaggawa nan da kwana 3. Kin ɗaukar wannan mataki cikin kwana 3, zan ɗau matakin gurfanar da Hizba a gaban kotu mai cikakken iko. Ina kuma kira ga gwamnatin His Excellency Executive Governor of Kano State, kasancewar Kadimul Islama ni kuma mai kishin addinin Musulunci, da ɗauki Ado Gwanja kasancewar shi haziƙin mawaƙi aikin Hizba a bashi horo ta yadda zai juyar da basirarsa wajen aikin da'awa. Kasancewar musulmin ƙwarai kuma mai daraja da kishin addini zai aminta ya bawa addini gudunmawa. Ina kuma roƙo ga malaman Kano da su tallafi wannan kira nawa. Bisalam, barista Badamasi Suleiman Gandu. Kamar da wakar kuwa tana cigaba da samun karɓuwa ta ban mamaki, domin yanzu haka sama da mutum miliyan 1.2 ne suka kalli wakar, sama da mutum 7,000 suka kwaikwayi bidiyon ta. Wasu a nutse, wasu a birkice, wasu a cikin yanayi na cin kai. Ana kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ne ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC a matakin jiha, inda har ya bayyana ficewar tasa. Inda ya bar ubangidansa Abdullahi Umar Ganduje ya koma goyon bayan shi abin sharaɗa na jam'iyyar ADP. Abokina Dauda Kahutu Rarara tun daga lokacin da aka fara shirin yadda za a yi kullum wannan al'amari ya shiga ciki ya ce ya yadda ya taimaki ko ba ni ba dukkanin wani mutum da yake da niyyar taimakon al'ummar jihar Kano. Wallahi suna aiki ba dare ba rana, kamar yadda ciyaman ya bayani cewa wannan abin yi wa kai ne. Hadisin farko cikin arba'una hadis kamar yadda na faɗa a zaman mu na farko aka ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Ku da kuka zo ku uku daga kowace karamar hukuma wakilai ne na ƴaƴan jam'iyyar nan a can. Da su ce mun yayi wata magana, yana maganar akan akwai wani abu
abu guda ɗaya da ya ja hankalinsa wanda zai faɗa nan gaba. Wannan al'amari sai ya kama da abin da Alhaji Abdulkarim ya faɗa na cewa karamar hukuma za a ba ta sarara. To wannan abin ina kyauta zata shine abin da Dauda yake faɗa da ikon Allah da girman Allah da girman Allah. Ku faɗa wa mutanen ku da kuka wakilta daga ƙananan hukumomi cewa a tsarin mulkin Najeriya akwai abin da ake cewa 3 tiers of government. Akwai tarayya, akwai jiha, akwai karamar hukuma. Duk karamar hukumar da ka gani a jihar Kano tana cikin halin kunci, fatara da rashin jin daɗi da kuma zalunci. Har ka ce wai in kayi ka taimaki shi abubuwa ka tafi rana kai saboda kanka, saboda a Kano aka yi ka, a Kano Allah ya yi ka, kuma Malam Shaban ya zo ya ceci Kano ne. Allah inda Malam Shaban Kano zai ceta, to kai zai taimaka. Ina ganin wannan mu yi makan mu kenan, maganar yi makai ne. A cikin abin da Shaban ya zo da shi guda ɗaya kawai ya isi duk wanda yake nan da wanda ba mai zo ba. A cikin da abubuwan da ya zo da su guda ɗaya ne shi kawai ne. Guda ɗaya ne kawai. Wannan guda ɗaya lokacin zai bada dama ran da zan yi bayanin abin da ya sa da kan wannan tafiya. Kuma ina ciki da ni za a yi, da ni ake yi, da ni aka fara, kuma Allah da ni za a rantsar. Kuma sai su waka abin da yi akwai ɗan lokaci kaɗan, saboda an sanya waƙar ma yanzu ku za ku yi amshi, to amma na ga kowa da dan malam sha'aban sharaɗa, malam sha'aban sharaɗa, malam sha'aban sharaɗa, malam sha'aban sharaɗa. Wannan waka sun akwai ɗan ƙaramin sauro, akwai malam sha'aban, ina ga a lokacin da zamu Wannan lamari ya bawa mutane mamaki, inda wasu kuma ko kusa hakan bai ba su mamaki ba. Kasancewa mawaƙin tun farkon fara siyasarsa, dama ya gaji sauya ubangida a duk kakar zaɓe. Wanda suke cewa baya azumi irin na siyasa, ma'ana baya zama da ɗan takarar da bashi da mulki a hannunsa. Wani abin takaici ma idan ya rabu da ubangidansa a siyasa, kuma sai ya bi shi da share da zagi da cin mutunci. Wanda a manyan 'yan siyasa arewa, wayanda Rara ya zagi a cikin waƙarsa cikin salon zambo, Allah ya yi yawa da su. Idan ba ku manta ba, Rarara ya faro siyasa ne daga gidan Malam Ibrahim Shekaru, inda ya fara da waƙoƙin wani kwamishinansa Abdullahi Gwarzo. Kafin daga nan ya samu kafa ya fara yi wa Malam Ibrahim Shekaru ɗin waƙa. Rarara ya yi wa Shekaru waƙoƙi masu daɗi masu matuƙar kwarzantawa da kirara Malam ɗin, wanda wasu daga cikin waƙoƙin na daga cikin waƙoƙin da suka fara fito da Rarara, irin su Saraki sai Allah, da Saraki Sarauta ta kasar Dauna, da sauransu. Sai ya da aka zaɓen 2011, Shekaru ya sauka, Kwankwasa ya hau. Sai Rara ya yi taɓare ya koma wa Kwankwasa, inda ya ci gaba da kuranta Kwankwason yana cin zarafin Malam Ibrahim Shekaru a waƙoƙinsa, inda ya kira shi da ɓarawo, ya kira shi da duna da sauran sunaye. Suna tare da Kwankwaso, ko da wa'adin mulkin Kwankwaso ya ƙare a shekarar 2015, mulki ya dawo hannun mataimakinsa gwamna Abdullahi Umar Ganduje, kuma aka raba gari da Kwankwason da Ganduje. Sai Rara ya bar Kwankwaso ya sake komawa cikin Ganduja, kuma yana zagin Kwankwason inda yake kiran shi da biri ko ya ce masa tsula da sauransu. To a yanzu ma dai tarihi ya sake maimaita kansa, inda Rararen ya rabu da Ganduje ya koma gurin Sha'aban Sharaɗa. Ba mu san nan gaba wani irin zagi zai yi wa Gandujen ba. A matakin ƙasa ma ana sa ran Rararen zai iya ficewa daga jam'iyyar gaba ɗaya, duba da yadda aka ga mawaƙin ya daina tallata ɗan takarar jam'iyyar da APC a shafukansa na sada zumunta. Haka duk rakoyi ɗan barandansa duk sun rage tallata Tinubun. Kana ana zargin rashin samun karɓuwarsa a gurin Tinubun ne ma ya hana bada kyaututtukan gasar da ya saka ta jagaba shine gaba. Wani mabocin dandalin Facebook mai suna Esbin Abdallah Sokoto ya yi wani ɗan da aliki a shafinsa da kyautata zaton ficewar Rararen daga jam'iyyar da APC a matakin ƙasan ma gaba ɗaya, inda ya ce
Ga dukkan alamu mawaƙi Rarara ya shirya barin jam'iyyar APC zuwa wata jam'iyyar akan rashin samun karbuwa a tafiyar Tinubu. Sanin kowa ne a farkon tafiyar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Mawaƙi Rarara ya fito da shiri na musamman akan wannan tafiya, inda har ya shirya masa waƙa tare da fitowa da gasa a shafukan TikTok, Facebook da Instagram da sauransu. Mawaƙin ya fito da gasar cewa mutum zai iya cin kyautar mota ko ya ƙira iPhone 13 Pro Max idan har ya haɗa hotonsa da kuma Tinubu ya rera wannan waƙa kamar yadda ya dace. Kuma matasa sama da 12,000 ne suka shiga wannan gasa wanda har yanzu babu wani labari. Sai dai wani bincike ya tabbatar da cewa mawaƙin bai samu sallama mai kyau bace daga wajen wanda ya yi waƙar, wato ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, sai ya sa ya kasa cika alƙawarin da ya yi. Mutum mawaƙin ya fara shirye-shiryen barin jam'iyyar APC zuwa wata jam'iyya, Esbin Abdallah Sokoto. Duk wannan ba abin mamaki ba ne, domin ko a lokacin da kafar yaɗa labarai ta DCL Hausa take hira da shi kan caccakar Buhari da ya fara yi akan Tinubu. Rarara ya tabbatar da bakinsa shi wanda ya ci zaɓe shine nasa, ba wanda zai taimaki al'umma ba. Me aka ce in aka ce za a yi magana zaɓe duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa. Duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa. Duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa. Kuna ganin a cikin jam'iyyarka ta APC ma kamar yanzu kana wannan magana ne shugaba Muhammadu Buhari ya tallafa wa Tinubu domin kai ka fara share fage yadda za ka koma wurin Tinubu kai sauri tunda kana jin kuma zai lashe zaɓe yadda za ka koma can kai ma ka ɗan lasa. Ba wai me aka ce in aka ce za a yi magana zaɓe duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa. Duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa. Duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa.